من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن حبيب محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. bayan haka ɗan uwa masu daraja ɗan uwa mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna ƙara jaddada salatin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Muna junanmu murna, muna taya junanmu murna da farin ciki kuma cewar sake haɗuwanmu a wannan majalisi mai albarka a wannan makaranta ta Darul Aitam da ke wannan shiya ta Birnin Ruwa a garin Magai mai Tarko. A yau muna 3 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1444 wanda da amincewar Allah kamar da aka saba a kowace shekara mukan gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana irin wannan lokaci kuma kamar da aka saba ranar farko muka gabatar da wasu muƙalat bayanai abin da ya shafi ramadanin kansa ko kuma mu yi bayanai ga abin da ya shafi harkoki na ibada da na addini. Haka kwana na biyu muka haka na uku sai mu fara tafsir. To kuma sai zamanto ranar Alhamis aka ɗauki azumi ba mu samu tafsir ba. Ranar Juma'a kuma bisa ga al'adar da muka saba ba a yin tafsir a Juma'a. Yau kuma Asabar da ikon Allah za mu kai tsaye mu shiga tafsir ɗin ba tare da mun zo da wancan abu da aka saba ba. Illa kamar da ku sani tafsirin muna tafi da wani abu mai kama da kacici wanda idan muka yi karatu za mu wasu bayanai a cikin karatukan to sai ana ɗauke wannan bayanan ana ajiyewa har lokacin tambaya idan yayi za mu yi tambayoyi akan wanda suka fahimci ne da aka rufe da wannan karatu domin mu da mu da ku gaba ki mu tare mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa haka. Da haka ba da ɓata lokaci ba, a shekarar ta gabata mun tsaya a aya ta 14 ko ce a aya ta 5 a cikin suratul Zariyat. Da bisa ga kuma mun dawo sabon shekara za mu fara farkon sura domin mu ci gaba. Wato kuma ina Allah wadda sai zai kada da kuma tsaya. Muna fatan Allah ba mu iko mu gama Ramadan din gaba daya kuma ya ba mu lafiya da za mu iya ibada da ke ciki duka gaba daya mu kakkabe mu aikata ta domin mu samu aljanna ubangiji. Allah ya sa haka. Allah bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك
قتل الخراصون. Allah maɗaukin sarki na cewa ba da bismillahir rahmanir rahim. Ta dai wannan sura ta Zariyat makiya ce, ma'ana Makka aka saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. Allah maɗaukin sarki na cewa wal zariyati zarwa. Allah na rantsuwa da iska wanda ke zuwa da ƙarfi yake girgiza. Al'ada ce wadda ɗan adam ya sani, idan Allah ta hada iska ne a lokacin farkon damana ko a ƙarshen ta za a ga iskan na ba da tsoro, duk da cikin wani 'yan shekaru abu ya ɗan dama haka nan. Za ga iska ya tazo yana cida, yana ɗauko ƙura da wasu kayayyaki, to Allah na rantsuwa da wannan iska. Falhamilatu wiqra, Allah yana rantsuwa da girgijen da ya ɗauko ruwa masu nauyi, ga su nan muna kallo. Allah da kansa yana rantsuwa da su. Faljariyatu yusra, Allah na rantsuwa da jirgin ruwa wanda za ga jirgi tiƙeƙe, an sanya motoci da kayayyaki a ciki ne, amma ya ɗauke su kuma na tafiya cikin ruwa, kuma tafiya mai sauri yana gudu a cikin ruwa. Duka wannan Allah na rantsuwa da su. Wannan Allah na nuna mana abin da ga dama yakan rantsuwa da shi, ba tare da kai ka san menene yasa Allah ya rantsuwa kan wannan ba, amma kai ka sani dukkan abin da Allah ya ba rantsuwa akan shi, ka san abin da akwai wata hikima da Allah ya sanya yawan rantsuwa, kuma akwai abin da Allah ke nufi da wannan rantsuwar nan da ya yi. Allah maɗaukin sarki bai rantsuwa ga abu kawai abin da bai da kima gare shi, a'a Allah na rantsuwa ne da abu mai kima. Sai ya ce fal muqassimati amra, Allah maɗaukin sarki na rantsuwa da mai rarraba al'amurra, su ne mala'iku. Allah ya sanya cikin mala'iku wasu ke tafiyar da wannan da yake cewa iska, wasu kuma daga cikinsu suke tafiyar da hadarin, wasu kuma suke yin cidar, wasu ke yin walƙiya, wasu ke umarni ga ruwa a zuba nan a yi gaba, a yi nan kaɗan, a yi yayyayi a je can a watsa musu ruwa sosai. Duka wannan Allah ya sanya mala'iku domin wannan aiki. To Allah na rantsuwa da waɗannan mala'ikun masu wannan ƙasar waɗannan ayyuka. Allahu akbar. Allah ya ce innama tu'aduna lasadiqun. Lalle kuma ku sani bayan Allah, abin nan da aka muku alƙawari da shi gaskiya ne. Abin nan da aka muku alƙawari da shi gaskiya ne. Mene da aka alƙawari? Tashin alƙiyama. Allah ya mana alƙawarin idan duniya kwanakin da suka ƙare gaba ki da tab, to za a yi tashin kiyama ranar. To yaushe duniya za ta tashi, ma'ana yaushe kwanakin da za su ƙare, wannan sai na nan Allah. Allah kaɗai ya sani. Amma abin da muka sani, kamar da manzo ya ce, man mata qama qiyamahu, duk wanda ya rasu to shikenan kiyama ta tashi akan shi. Domin mi da ka mutu shikenan kai taka ta ƙare, ba abin da zaka jira sai a busa ƙaho. Mu da rayuwa ba mu san menene ke akwai ga mutuwa ba, ba mu san menene ke akwai bayan mutuwa ba, amma duk wanda da mutuwa ya je kabari ya san menene zahin mutuwa, sannan kuma ya san menene bayan mutuwa bai biyo baya. Da haka Allah na tsortar da mu akan bayan Allah a kowane lokaci mu zan tunani da mutuwa, mu zan tunani da alkiyama domin za ta zo. Allah sai ya ce wa inna dina lawaqi, tabbas kiyama za ta tabbata. Wannan kamar Allah ya samu abin da hannu ne, ya tabbatar da ita. Tabbas ba makawa za a yi tashar kiyama. Dukkan kuma imani ya yarda da haka. Ba mutan tamba, ba mutum kwankwanto, za a yi tashar kiyama. Domin mi in kana kareta ina iyayenka kakin nan guda suke, bisa ba su dawo ba. Haka tunda ba su dawowa to tabbas za mu Allah ya ce ya mutu ba a tashi sai ranar gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon tashin lahira lafiya, ka arzata mu da arzikin lahira. Sai Allah ya ce was sama'i zatil hubuk, Allah na rantsuwa da sama wata ke ɗauki
da al'amurra na ƙirƙiri na walƙiya na kyawu. Amma al'ajabi in dare lokacin da ba hasken wata ki tashi irin ƙarfe 3 ƙarfe 2 ki kalle ga sama ki ga yadda sama take wata walƙiya. Kyace wani tauraro yana miki min walƙiya ka miki a cikin idanunki saboda ƙabagen kyawun sama. To Allah ke siffanta wa yake gaya mana a halin da sama take ciki ba abuciya kyau ce. Sai Allah ya ce min innakum lafi qawlin mukhtalif. To lalle ku kan kuna cikin al'amurra na sabani amma ganin ku suna sabawa. Da yawa daga cikin mu mun sa akwai kiyama amma ba mu aiki da kiyama. Mun san akwai mutuwa amma rayukan ba ma kwaɗayin mu mutu mu isko alkhairi a lahira. Dan min da mun shirka alkhairi. Duk mutumin da sai aikata abin da ya ga dama ba tare da ya tunanin Allah ba, to ya nuna mashi bai san abin da yake ba. Da haka magana da yake faɗi cewa ya yarda da Allah, ya yarda da mutuwa, ya yarda tashin bayan mutuwa, bai yarda ba gaskiya yake faɗi ba. Idan kuma ya yarda da wannan, kuma da gaskiya kai ya kamata ya yi, to ya yi aiki da abin da Allah ya sa. Ya yi aiki da abin da Allah ya ce mai. Ya yi aiki da abin da Allah ya wajabta mai. Domin ita lahira za ka yi aikinta ne a nan duniya. Lahira ba aikinta ranar mutuwa ko bayan an tashi. A'a, lahira a nan duniya ka aikinta. Nan za ka yi aikin duniya, a nan ko za ka yi aikin lahira. Duk wanda ya je lahira ya ga alkhairi, to shi ya nemai, shi ya aikata, shi ya wahala ya wannan aikin. Duk wanda kuma saɓani alkhairi, haka shi ma ya nema a nan duniya. Ba ka zuwa lahira, ba ce sai kana da yakinin gida biyu. In wal aljanna, Allah ya sa da mu. In mannar, Allah ya kare mu. Domin ita waɗannan gidaje guda biyu, Allah ya yi su ne domin ɗan adam. Allah ya yi su ne domin aljannu. Zai ba da ni'ima ta ga bayan Allah waɗanda suka ba da lokutansu da rayukansu a ganin cewa sai al'amarin Allah ya ci gaba. Sai kalmar la ilaha illallah ta ci gaba. Waɗanda kuma daga cewa a lahira suke sun shiga wuta, kun bayan cewa musulmai ne, idan ana haɗuwa da su masallatai da wurin tafsiri, to akwai abin da suka wa Allah, wanda wannan abin ya girmama, yasa Allah ya kasauta jahannama, Allah ya kare. Don haka fa'idar ilimi ko fa'idar karatu ko fa'idar sauraron karatu shine aiki da shi. Kai da ka karanta kai aiki, kai da ka saurara kai aiki. Ba a san wane ne zai shiga aljannan ba sai an ce lahira. Wane ne zai tsira ba zai shiga wuta ba a ganewa sai an je lahira. Ashe me ya kamata tun daga nan duniya kamata mu kakkabe duk abu da muka ci, duk wata damuwa da muka ci ga ƴan uwan mu dangin mu mai da wannan gefe, mu ga aiki dan Allah, mu aiki dan lahira don mu same ta. Wanda ya aiki lahira fa shi zai same ta da kyawu, kamar yadda Allah ya ce kamar ya amal tsaratin khairan yara. Duk wanda ya aikata alkhairi to zai ga abu dai daidai kwarar zarra, kamar ya amal misƙalar zarratin kuma sharran yara. Duk wanda ya aikata aiki gwargwadon kwarar zarra haka na sharri zai ga abu dai. Na sha bayani akan menene zarra. Malamai suka ce zarra shine wani ƙwaro ne da zai shiga idanka baka sama ya shiga ba. Yayi kwai ya kwanta bisa wannan kwan ya kankashe ya fito da shi da dan nashi ba kuma sai ya shiga ba. Shi ake cewa zarra. To wannan zarrar da ta shiga idanka har ta yi kwanta har ta yi kwai har ta fita da yanta ba kama sani ba, to da za ka yi aiki ga gudan wannan ƙara ɗaya na zarrar nan, to sai an saka maka da abin da ka aikata. Ashe ku haga akwai aiki a kanmu. Akwai ko aiki a kanmu. Idan aka ce duk abin da ki aikata gabaki ɗaya za miki hisabi a kan shi, anya muna tsira? Anya za mu tsira? Saboda mi? Saboda galiban bakunanmu ba su da kyau. Galiban ba mu faɗin alkhairi. Shi yasa malamai suka ce ta hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin mutum 1000 mutum guda zai shiga aljanna. Cikin mutum 1000 mutum guda zai shiga aljanna. 999 duk ɗan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 999 duka wuta za su na inta Allah.
guda ne da je aljanna. A lokacin manzo Allah ya faɗa wannan magana sahabbansa hankalinsu ya tashi, sun shiga cikin dimuwa da tashi hankali. Yau taron su nan mutum ga aljanna ko ya abun yake ne. Sai manzo Allah ya ce Allah ya haɗa wannan tun daga halittar farko annabi Adamu alaihi salatu wassalam da mutanen annabi Nuhu har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen wanda daga shi za a tashi alƙiyama su za a lissafa mutum 1000 da mutum guda da aljanna, mutum 1000 da mutum guda da aljanna. Tashi hankalin inda yake, shin ni cikin zuwa nake cikin ɗayan ko ko a ina cikin 990 din? Wannan shi tashi hankalin. Ashe idan zan dinga tunanin wannan to karatu ina zai amfani da wajen aiki da shi kullum in tuna wannan magana in kwanda ita in tashi da ita. To za ta hana ni banna, za ta hana ni in aikata abin da bai da kyau. Me yana abin da bai da kyau? Dukkan abin da Allah ya ce ki bari, zara ke bari ke tsira. Ba sai an ce wani wa a dukkan gaba ɗaya ka kam in na aikatawa ne Allah ya ce aikata ke tsira. Ashe samun aljanna sai an yi da gaske. Sai Allah ya ce yufaku anhu man ufik. Na'am wala. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Allah ce yi ufaku anhu man ufik qutila kharrasun. Ai suna gaugawa dukkan wani aiki na alkhairi sun san shi, sun tattara shi, sun san da shi. Duk kuma wani sharri kowa san shi. Innal halala bayyinun jalla sallallahu alaihi wasallam wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. ashe dukkan abin da bayan Allah za su aikata na halal an bayyana musu sun san shi a bayyane wadih da hilfi yake, kuma dukkan abin da aka aikata ko aka faɗi kuma wanda zai kai mutum na haramun ko afka cikin haramun shi ma a bayyane yake. Yau duk abin da mutum zai ci ba abin da bai sani ba na halal ko na haram, amma saboda mutum ya kasance mai girman kai mai taurin kai sai wani ido ya ka samu haram cin ta aka ba mu cin na sauki. Shi yasa kuka halin da muke ciki mun abuka cikin haram, halin da muke ciki illa ma rahimar rabbi. Yau an kai wani zamani wai akwai wani sabbin kuɗi tsohon kuɗi. Yau muna wani zamani in har za ka sai da abinka sai amma tambaya shin sabbi ko tsoyi ko sama. Kai za ka sai abuwa kuma suna ganin abin kamar da misali ba wani abu ne zamani ne kawo da shi. Alhali kuma an cika kasuwanci da riba, kasuwa ta cika da riba. Annabi ko na cewa zarar riba ta yi yawa a doron ƙasa to Allah zai saukar da musibu daban-daban, bala'i daban-daban. Wannan da ya ta zamfara Allah na tuba ko irin bala'i ne ba mu gani ba. Tunda ba bala'i ne kai na kisan mutane, ba ci ba gani, koran mutane, hijira. To ko sai gashi muna kan son wannan abun yayi sauki sai muka shi fada cikin kuma wani bala'i daban na riba. Ke ce wadda adda kuɗi a hannu, ni adda kaya, na zo nace miki ga buhu na ka saye, nawa yake? To in kuɗi zan baka, malam, 17,000 zan baka, amma in sama zan tura ma, da 20,000 zan baka. To mi a dalilin da ya sa ba za a ban 20,000 zan baka.
kawai saboda yana sama, saboda lambobi za a bani. To ni lafiya lau zan shi kuɗi na gare ki in baki buhunki, amma ke kashe riba. Idan ki tura min kuɗin nan sama na sai da miki wannan buhun a matsayin 20,000 ni na ci halatta, amma ke riba. Da za ki ce wannan kuɗin kashe riba, to wannan shine bala'in da ke cikin matsalar kasuwancin da namu. Dole sai an yi takatsantsa. Duk da kuma galibin mayan kasuwa ba su damu ba saboda riba ce akwai mai yawan gaske, ba a sa a wani taɓa wannan ribar. Allah ya kare mu. Da haka mata a cikin gida kun ji daɗin ku wallahi. Ba ku san wahalar waje ba ko? Ko kun sani? Allah ya kata. Allah ta ƙudurar kharrasun. Allah ya la'anci maƙaryata. Allah ya tsine maƙaryata. Yana maƙaryata kuna ji. Da an zauna sai hira. Ana cikin hira mai daɗi. A saboda ta yi daɗi ke ƙara mata mai da yaji. Sai ga ƙarya ka zo ka. To ke ji Allah ya la'anci masu wani dabi'a. Kamar an tabbai Allah su wane ne kharrasun? Su wane ne maƙaryata? Sai ce alladhina hum fi ghamratin sahun, wanda suke afkawa a cikin rudu, a cikin dimuwa, suka afka a cikin dimuwa, suna min yas'aluna ayyana yawmuddin, suna tambayar shi wai shi za a tashi kiyama, kuma kiyama an zai ba tashi, wai shi ne za a yinta. Kullum za a ce tashin kiyama kuma har yanzu dai kiyama da tashi, wai shi za a yinta. Saboda dimuwa ce. Da mota ce ba a karama ba, kai da kana ana mutuwa gaban ka kana tambayar shi kiyama da shi. Ai inda za ka ba a mutu shikenan. In baka san kiyama ko baka da ita to ka daina bari ana mutuwa. To aka ce za a mutu ka ce a bai saba a bari sai ya zo ya mutu. Dan ko ba haka ba to kiyama na gaskiya ne. Allah ya ce yawmuhum 'alan nari yuftanun. Su a wannan ranar za a fitine su. Za su sha azaba. Za su sha kowa su wane waɗannan da ba su yarda tashar kiyama ba, waɗannan da suka sa ƙarya a gabansu. Za a ce da su zuƙu ku ɗanɗana fitnatakum, wannan fitnar taku, ai wannan abu da ku aikata a nan duniya, in hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun, wannan shine abu da ku kasance kuna gaugawa akan shi, kuna gaugawa akan ai kiyama. To shikenan, idan kiyama ta abku, idan kiyama ta tashi, idan kiyama ta zo, to kuma za a fitine ku. Daga cikin fitinin da za a yi a kiyama shine duk wanda dan huta ana cikin hilin alkiyama, to sai Allah ya juyar da huskatai ya kalla wuta. Sai Allah ya juyar da huskatai ya kalla wuta iri-iri, ido da ido. A wannan lokacin duk wani mai mazurin idanu za a gashi. Da kaga hilin alkiyama wani bai cikin tsoro, yana cikin hayaci ne da mutanen kirki ne, irin mu ne, ko haka bane. Amma da kaga mutum ya yi zuru da idanu, yana cikin firgici, tsoro, tashi hankali, to wane ne? Dan wuta ne, maki Allah ne. Da haka su waɗanda suka karyata da alkiyama, ko wanda suka nuna ba a alkiyama, ko suna tambaye akan musu a game da alkiyama, to a wannan ranar za a fitintine su, za a azabtar da su. Malam ta ci gaba da wannan bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Sabata an al-mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu su'ida bi manbar al-Kufa fa qala la tas'aluni an ayatin fi kitabillahi ta'ala wala an sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallam illa an ba'atukum bi hadhihi fa qama ilayhi ibn Quwa Amir al-Mu'minin shine Ali bin Abi Talib. A wata rana zai tashi hawa mumbari, yana ce masa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da shi, yana ce musu shin ba za ku tambaye ni ba game da ayar Allah ko kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Nan da sai wani daga hannu ana ce mashi ibn Qawa, da kale ce ya Amir al-Mu'minin, ya kai shi mu'minai, ma ma'ana qaulihi ta'ala, menene ba ma'anar
farar Allah madaukakin sarki wal zariyati zarwa qala ne sai ce ai iska ne ake nufi sai ce menene ma'anar fal hamilati wuqra sai ce ashab ana nufin girgijin katta manya girgijin ga sunan muna kallo kwana biyu ko kwana guda ya nade ya baki kirin kamar a jama suka ya tuka ruwa sai ce menene ma'anar fal jariyati yusra ala ce asufun shine babban jirgin ruwa wanda ke ɗaukar kayayyaki daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa sai ce to menene ma'anar fal muqassimati amra sai ce al mala'ika sune mala'ika da haka wayannan ayoyi dukkan Allah na son ya jawo hankalin bayansa akan su fahimci Allah madaukakin sarki akan lokacin da zai rantsuwa akan abu mu ba inda muka fito bayan muna cikin zafi amma daga nan da aka sauka mana ruwan sama muke tare da ni'ima har zuwa yau muna tare da ni'imar na wannan ruwan saman da Allah ya yi shin wannan bai shan mu aya ba shin wannan bai samu tsoron Allah ba da Allah ya ga dama ya an samu na banganu da muke tauri cewa bana za a yi zahi cikin azumi za a azumi cikin zahi bana azumi sai an kwala sai gashi Allah ya kawo azumi cikin sanyi da an shi wannan maganganu namu da mun ga bala'i sai Allah no saki bai kula da abin da muke faɗi ba a sai ya sauko man nashi ne imomi dan mi dan mu san da cewa lalle Allah na tare da mu Allah kuma na son bayansa da haka wayannan Allah ya rantsuwa akan su dan kai bawa ka dauki izina da muhimmanci akan wayannan lamurra Allah ya samu gani وقوله إنكم لفي قول مختلف أبن نفي أي إنكم أيها المشركون المكذبون للرسل لفي قول مختلف كم مشركين كما قريتا كنا تكم مغنغنو كنا تكم نمرة وانتكسابا ولا يجتمع وقال قتالا يتشي إنكم لفي قول مختلف أي ما بين مصدق بالقرآن والمكذبين سورة وإن نندس وقال تدى القرآن وكم وإن فكر تبتدى غسير القرآن كنا تتنزل وكنا منغنو دبان دبا قوله تعالى والسماء ذات الحبك تعالى يتشي والسماء ذات الحبك أي سما ما أبوش يا كاو mabuciya ƙirƙiri ai zata jamalin ita ce mai kyau wasawa an rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna min wara'ikum al-kadhdhab al-mufaddal wa inna ra'sahu min wara'il hubbukum yani min hubbuki جعلة وقيل ذات الحبك الشدة وقيل ذات حبك أي ذات الصفاء الله سبحانه فرات da yake cewa sama za ta huk sama ma'abuci ya kyawo ai yana so ya karyatar da makaryata kuma ya gaskata masu gaskiya domin idan kakkale ta saman kanta za ga ƙarƙarin take yi ba irin kwalliya ta ɗan adam ba a kwalliya ta halittar ubangiji duk mutumin da dare da ɗakan sama kalli sama ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir ya faɗa wannan kalma kadai sai kuma ta yi kwanci ne da a ce laifinki ya tattaka ya kai sama za a zubin kishi duk a yafi a shafi wannan abu ɗaya ke waɗi shi kaɗai ke faɗa wannan kalmomin za a zubar da laifinki ki gaba ɗaya zunubanki kuma a shafe madadin abin wurin haka a zaruta maka lada ashe me ya kawo hankali na hannun kalli sama shine yawan taurari da suka yawa
sai na kamar dai akwai haske kamar akwai wuta sai na tuya na kalli sama to madadin in mai da kai na ƙasa a sai in bi da addu'a Allah ya mana gabata bayan Allah a kowane lokaci Allah na son maka kula da muran ayoyin ubangiji na'am da Allah ya ce innakum la fi qawlin yufaku anhu man ufik ay innama yurju ala man huwa dalun fi nafsi li'annahu qawlun ba'ir ay Allah madaukaki ya hada ala man huwa dalun fi nafsi wanda zamanto batacce ne ga kansa ya tabbatar ma kansa shi batacce ne ai halakakke ne shi makaryaci ne innama yanqadu lahu wa yadullu bi sababi shi ya shiga cikin dimuwa da cikin bata wa yufaku anhu to Allah zai ciro da shi Allah zai tsamar da shi Allah zai hakar da shi man huwa ma'afukun dalilun gadon akan wanda ya zama tabbatacce zuwa ga shari'a Allah ya da mu shi yasa Ramadan take da wata tashi fa'ida daban wata yin shekara wata 11 tana samu Allah cikin kowane yini ta samu Allah da Allah zai arata ta daga Ramadan yini guda sai Allah ya shafe duk wannan laifuka ba tsamma da ita ba da Allah ya sa ta mutu an ashiranta a cikin wannan dimuwar a cikin wannan zulubin a cikin wannan laifin za ta haɗa wajen Allah sai Allah ya ashiranta ba ya ba ta dama ta Ramadan Ramadan na zuwa ta azumce shi ta yi na filfili ta yi nemi gafarar ubangiji ta yi ayyukan alkhairi ta ba da alkhairi ta faɗi maganganun ƙwarai waɗannan maganganun da ake sai Allah ya gani sai ya fi mata kurakuranta ta je ina ta kuma da azumar ubangiji Allah ya kai mu can now ibn Abbas na cewa radiyallahu anhu yufaku anhu man ufik ay yudillu anhu man dalla wa qala Hasan al-Basri yace yufaku anhu man ufik ay zai batar da duk wanda ya bace Hasan al-Basri shi kuma yace yusrafu an hadha al-Qur'an man kadzaba bi Allah zai juyar da wannan alqur'ani ga duk wanda ya karanta shi Allah zai juyar da fuskatai ba zai zaga gaskiya ba ba zai zaga hasken ubangiji ba utul kharrasun sai Allah ya ce ya la'anta makareta su wane ne mujahid ya ce al-kazzabun su ne makareta ala wa hiya mislul lati fil abasa shine misalin da ke cikin abasa utul insanu ma akfara Allah ya tsine ma duk wanda zama kafiri duk wanda ke taurin kai yayi girman kai Allah ya la'ance shi ma'ana taurin kai game da lamarin ubangiji girman kai game da alqur'ani mai girma wal kharrasun alladhina yaquluna la nub'athu wa la yuqifuna wani kharrasun sune waɗanda suka ce a idan an mutu ba a tashi sune kharrasun da kenan wannan da dukkan su la'alanni ne ibn Abbas yace wutul kharrasun abin nufi lu'inal murtabun ai Allah ya la'anci waɗannan masu waɗanda suka yi min waɗannan da suka kasa kakkada kansu da Allah madaukaki suka yi imani da shi to da anannu ne Allah tsine musu alladhina hum fi gamatin sahun sune waɗannan da suke rankunwa a cikin ayyukansu da haka duka wannan ayoyi dai menene Allah ya kusa mu gane Allah na son mu tabbatar da bauta gare shi kadaya mu girmama dukkan abu ne rantsuwa akan shi kuma san cewa lalle wannan abun yana da kima a wurin Allah madaukaki sannan mu kare harsunanmu da maganganunmu da yawan ƙarya kada mu hira ta yi daɗi mu zama ƙarya ko kuma mu yi ƙarya game da shar kiyama ko mu faɗi abin da bai kamata ba game da Allah madaukakin sarki a'a ko kuma mu karkace kawunan mu game da motar Allah madaukakin sarki da haka wannan ayoyin su ne abin da suke jawo hankalinmu zuwa ga wannan Allah ka mana makatar Allah ka taimake mu Allah ka mana asiri a nan za mu dakata saboda lokaci dama da ban fara da wuri ba yau a insha Allah ta'ala a kowane lokaci za mu ci gaba da tafsir a ƙarfe 10 a mu tashi kuma 10:40 idan akwai tambayoyi sai a yi cikin minti 20 sha daidai kenan sai kuma ta kamo ta dan
kan kwanta a dan huta kafin kuma yin lokacin shirye-shiryen ayyukan gida su kama. Allah ka wannan mafaka abin da muka faɗi daidai Allah ka ansa muna ka ba mu da mu da ku da baki daya inda kuma kai kula kore Allah ka yafe muna Allah ka shirye muna baki daya muna baki daya subhanakallahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.